muhawara da ake yi take kawo zaman lafiya a ƙasa kuma mutane su fahimce shi. Abinda dai da kowa ya bada nashi shawara, amma abinda na fahimta shi gwamna din da gaske ne yake so ya taimaka na maslahan mutane, ba wai hayaniyar da ake yi ba. Kun ga da aka yi sauri muka kulle masallaci, mu masallacin mu ne muka fara, Sultan Bello na muka fara kulle shi. A lokacin mutane daga Kano daga wannan suna ta baici, suna ta maganganu, to gashi yanzu suna cikin matsala. Abinda dai muka kara aka dawa cewa a yi yadda za a taimaka wa talakan da bai da shi, a samu hanyoyi na gaske ba hanyar yaudara ba, da zai kai mishi wannan abinci da tallafi da za a mishi, da kuma a yi kokari a samu yadda za a samu ƙarin taimako da abinci da sauransu domin a taimaka mutane. Domin wallahi Allah kaɗai san yaushe za mu fita daga cikin wannan matsalar. Ba matsala ba ce, annoban nan ba wai wani abu ne na wasa ba. Saboda haka kowa ya bada nashi gudunmuwa. Mutum don Allah ya duba makwabcin shi, mutum ya duba makwabcin shi wanda yake yunwa, kada su bari suna shan ruwa. Ba kawai gwamnati ba, duk mu haɗu, wakila Allah ya ga niyyar mu kuma ya taimake mu ya cire mu daga wannan musiba. Allah ya za su iya cewa batun sallan idi wani matsaya ko malamai kuka kai da ne kan batun sallan idi a nan jihar Kano? Shin za a yi sallan idi na koko da kaza? To abinda dai muka bada shawara, mun ga dai cewa yanzu dai Kaduna tana cikin jihohin da yaduwar cuɗan bai yi yawa ba kamar Kano sun bude wasu kulle da wuri ba. To wannan abin da aka samu na nasara, in mu kuma an ce a buɗe mutane su zo su dinga cakuɗe yadda suke, muna tsoro kada kuma ya zo ya fantsama. Ya zama duk shekara biyu, wata biyu nan da muka yi na kulle ya zama aikin banza. To mun dai bar shi gwamnati su duba su gani in za a iya takaitawa, a ce mutane yan kaɗan su fito su je su yi a fili kaza da fili da kaza, in za a iya.